yawa ga wannan ko a gwajin da muka yi gaskiya tana dauke da juna biyu, sai dai kamar yadda ka bukata gaskiya ba zai yiwu ba, saboda a sakamakon gwajin da muka yi mata a cikinta ya nuna cewa akwai wani ciwo da yake tare da ita. Akwai maganin da za mu bata, za ta yi amfani da shi daga baya in ta samu lafiya sai kuma sai da za mu tackling problem na cikin nata. Wannan shi ne wanda ina ganin idan har ba haka muka yi ba gaskiya ta iya samun matsala wadda wannan abin zai iya kosin rayuwanta ta salwanta. Yanzu likita zai ɗauka mun tsawon wani lokaci kafin ta samu lafiya har a ce ana bata da wannan ciki? Kamar wata ɗaya haka zai iya bada abin da muke so. Kaga idan ma an samu sa'a maybe ma ba zai iya kai wannan lokacin ba, za ka ga komai nata ya samu sauki.